Jama'a marhaban, muna so mu duba abubuwan da muke da shi a cikin kit namu na koyon knitting. Farko dai muna da knitting pin namu 5.0 mm shine kaurin shi, kuma yana da tsayi wanda za ku yi amfani da shi ku yi wannan project da kowane project kuma da kilan kuke da shi da kuna so ku yi. Sai kuma muna da yarn, mun sa muku kaman kwallo ɗaya da ɗan kaɗan kuma akan kati. Wannan ƙaramin da ke kati mun yi shi ne yadda za ku ɗan fara gwada yadda ake yin slip knot, ku koyi yadda ake yin cast on, ku yi knit stitch. Idan hannun ya ɗan yi ƙwari sai a yi amfani da wannan a yi shi ainihin project da ake da shi. Shi sa muka saka kala biyu. Sai kuma muka sa muku allura gashi na ɗan ƙarami na roba ne, yana da babban ido wanda wannan wulin zai iya shiga. Idan an gama da shi ne za a ɗinka project ɗin a haɗa shi yi kyau. Sai kuma mun saka botul da za ku yi ɗinkawa a kai, amma shi botul ɗin za ku yi amfani da allura ne kawai da zare da aka saba ɗinki da shi, ba irin wannan ba. Saboda shi ne idan kun gama, in kuna so kenan ku sa, in ba ku so ba dole bane za a sa. Sai kuma akwai shi ainihin manual naku wanda ke a ciki akwai duk abubuwan da ya kamata kuna yayin da kuke yin wannan project. Duk zai zo a cikin wani jaka da aka yi muku. Yana da babban aljihu, za ku iya saka shi ƙananan abubuwa cikin nan da shi manual ɗin. Sai kuma a ciki an yi aljihu kuma da shi knitting pin naku, ko wannan knitting pin ko wani knitting pin da kuke da shi. Jakan yana da girma, za ku iya yin kowane project a ciki a sa komai yadda komai yana wuri ɗaya. To yanzu da muka ga abin da muke da shi a cikin kit, bari mu shiga yin shi project ɗin. To yanzu ni zan yi amfani da wannan ƙaramin needle ɗin, ba wanda ake da shi a kit ba. Dalili shi yasa shi wannan ɗan guntu ne, saboda ku iya ganin abin da nake da kyau, shine zan amfani. Amma da wannan da wancan duk kaurin su ɗaya, sai dai kawai wannan ɗan guntu ne na amfani da shi ne a yi ƙananan project. Sai kuma zan yi amfani da wannan kalan knitting don ku fi iya ganin abin da nake yi. To mun riga mun koya muku yadda ake fara knitting, wato mun koya muku a video na ɗaya, na biyu, na uku yadda ake yin slip knot, yadda ake cast on. To yanzu bari dai mu fara wannan project ɗin. Ga slip knot na naɗi haka ya fito, na ɗauka na yi haka. Ku duba video idan ba ku gane ba, don mun yi muku har da shorts ma, duk zan sa a ƙasa ku duba. To yanzu za mu yi cast on. Cast on guda nawa za mu yi? Bari mu duba a cikin form ɗin. A cikin manual namu a nan an ce cast on 20 stitches, wato za a yi casting on stitches guda 20. So za mu fara na farko. Gashi na yi ga slip knot na nan, sai in yi ɗaya haka. Wannan slip knot ɗin shine first stitch na biyu, na uku, haka zan ci gaba har sai na samu guda 20. To gashi na yi guda 20. Sai me kuma aka ce mu yi? Bayan mun casting off 20,
stitches. Aka ce next, knit every row until your work is 15 inches long. Wato za mu yi knit stitch da muka koya gashi nan. Za a fara ne kaman za a yi knitting, za a yi cast on, wa maimakon a ɗaura a sama sai a cire wannan, sake yi a yi sai a cire wannan wanda aka yi knitting. Haka za a yi ta yi har sai an gama knitting duka. Wannan ne na ƙarshe, na gama, na cire duka wanda ke wannan needle ya dawo wannan needle. Yanzu zan dawo da wannan hannu sai in riƙe wannan ɗin da ke ya zama empty yanzu a hannun dama sai in ci gaba. To wannan ne shine ma'anan da ake cewa a yi ta knitting kowane row. Wato mun yi row ɗaya, yanzu muna row na biyu kenan. Haka kowane row za a ci gaba da wannan knitting ɗin. Yanda ake ci gaba ana yi shine zai fara girma yana tsawo. To a ci gaba har sai tsayin project ɗin da ake da shi ya kai wannan 15 inches. Zan dawo idan ya ɗanyi sai mu ga yadda ake gwadawa. To gashi na ɗanyi knitting ya ɗayan fara fitowa. Ina ganin na yi kaman row kaman guda 6 ko 7 gani. To abinda muke magana shine za ku aje shi ku yi amfani ko da ruler ko irin wannan tape da tela ke amfani da shi ya gwada mutum. Ku duba wurin inci tsayin wannan ne, za ku sa daga kusa da inda needle ɗin yake ku gani. Kun ga wannan daidai ya da kaɗan ya wuce inci 1. To haka zan ta yi har sai knitting ɗin ya kai inci 15. Zan ci gaba da yi in dawo, amma kafin lokacin idan dai kar a manta cewa mun saka muku wannan ƙaramin wulu a kati kafin ku fara yin wannan knitting na shi ainihin project ɗin. Ku ɗan fara gwada yin knitting da wannan, kamar ku yi casting off guda 5 ko 10 kamar yadda muka faɗa a nan. Muka nuna muku yadda ake yin slip knot har zuwa ƙarshe. Muka zo muka nuna muku yadda ake yin casting on gashi nan har zuwa ƙarshe kafin aka zo aka koya knit stitch in. Duk wannan kuna iya yin shi da wannan ɗan ƙaramin wulun kafin ku fara yin amfani da babban ƙwallon da ke cikin kit ɗin. To ni yanzu na yi knitting inci 1, zan ci gaba har sai na samu inci 15. Ku ɗauka lokacin ku yi shi. Kowane inci, kowane row da kuka yi zai fi ɗayan kyau har hannu sai ya saba. Zai iya kai ku awanni da yawa ko ma kwanaki da yawa. Kwantar da hankalinku kawai dai a yi knitting dai ana buƙata ne kawai a samu abu mai kyau. To sai na dawo bayan na samu inci 15. To gashi na yi knitting na kai inci 15. Zan saka measuring tape na in ja har zuwa inda wannan yake. Kun ga ya kai 15. To yanzu zan fara casting off. Kuna iya knitting in ma ya wuce 15 in kuna son ya yi tsayi, amma mun ga kaman cewa 15 zai yi muku ɗan daidai pouch. Bari mu mai shirin yin cast off. So kamar yadda muka nuna muku a bidiyo na baya, za a yi knitting guda 2 ne a farko.
za a yi nitin guda biyu, na ɗaya, na biyu, sai a ɗauka na farkon da aka yi nitin a cire shi daga kan needle ɗin ya tsora ɗaya, sai a yi nitin guda ɗaya kuma nitin guda ɗaya, sai a sake ɗaukan na baya shi a cire shi. Haka za a ci gaba da yi har sai an cire duka stitches ɗin daga wannan, zai rage ƙwaya ɗaya kawai a wannan hannun. Bari in ci gaba har sai na gama. Ga na ƙarshen yanzu zan yi ta ya ƙare, zan juya wannan cire shi, sai mun gama da wannan yanzu ba komai a kan shi, ajiye shi a gefe. To yanzu na ƙarshen ya kamata in yanke wannan, amma zan ɗan ja kamar inci 15 zuwa 20 na yan, domin da shi zan yi amfani da shi in ɗinke pouch ɗin. So a ɗan ja shi da ɗan tsayi, kunga ya rage har yanzu da ɗan dama. To yanzu wannan na ƙarshe in bayan na yanka, sai ga stitch in ba da ya ƙarshe in zan iya jan shi kawai, na ja shi ya fita, sai a ja wannan. To mun gama, mun kulle stitch namu, ko da an ja wannan yanzu ba zai warware stitch namu ba. To yanzu an gama, an cire shi daga needle. Yaya za a yi a zama da shi pouch? Za mu ninke shi ne, ku duba wani wuri ne ya fi muku kyau. Wani lokaci za ku ga wani wuri ya fi wani wuri kyau, sai ku zaɓa. A wani na fi son wannan side ɗin, shi nake so yana waje inda mutane ke gani. In hakan ne sai ku juye wurin da kuke so ana gani, shine za a juya a ciki kamar riga yadda za a ɗinka. Sai a haɗa bakin inda aka fara cast on da inda aka fara cast off, an haɗa su sun zama haka. To yanzu wannan dogon tail ɗin nan da muke da shi a farko, za mu yi amfani da shi ya zama zarenmu na ɗinki na haɗa wannan. A cikin kit ɗin mun sa muku wannan irin allura, dani needle wanda yake da babban ido, za a saka shi ne ciki, da shi za mu ɗinke shi wannan pouch ɗin. Yanzu za a fara, ga farkon na cast on zan aje shi a gefe, ga mai tsayin nan da na yanke yanzu na cast off, shi zan yi amfani da shi. To za ku shiga daga nan, kawai ɗinki ne yadda aka saba ɗinki, a shige wannan wurin, tunda shi ne bakin, na fi son yin wurin ya ɗan yi ƙarfi, so zan je gaba in je baya, sai in sake dawowa ta bakin kuma in sake, kun san nan ne bakin, ban so ya warware, zan ma iya dawowa haka. Ya wuce, sai kawai sai in ci gaba da ɗinke shi. Ana haɗa gaba in da baya kaɗan-kaɗan, ɗauka lokaci a yi shi da kyau yadda zai rufe da kyau. Ɗinki da yadda aka saba ɗinki,
a shiga sama haka. Tabbata an kama duka biyu. To haka zan ci gaba da wannan ɗinkin nan har sai na kai ƙarshen nan, sai nuna muku wanda za ku iya yi. Gashi nan na kusa kai ƙarshen shi ɗinkin yanzu. Kamar yadda na saba yin, zan ɗan ƙara yin kamar guda uku a daidai kwanan nan. Wannan shi ne ƙarshe, in muke wurin kada samu rami a daidai wurin. Kuna ɗinki kuna ɗan stretching nashi, ja shi kenan ko. To gashi na gama wannan, ya kamata yanzu a zo a jona wannan wurin. To kuna iya yanke zaren a nan, ku kulla a yanke a nan, sai a zo a ƙara jona shi a ɗinka wannan gefen. Ko kuma wani hanya, wani lokaci kuna iya kawai yin haka, ku yi weaving nashi har sai ya kai ku daidai inda ɗayan ya fara, inda muka koya muku weaving ɗin ciki. To ina bin ainihin saƙan ne, dan ina so in kai shi bolin ɗayan gefen. Ana ja da ƙarfi, ana yi da hankali, dan kuna iya ma ja ku tabbata cewa ainihin daga ƙasa sai in daga sama. Lokaci shi yasa nake yanka wannan yaji ƙarshen tail ɗin ya yi tsayi haka, domin na san zan jona haka har sai na kai shi. Sai in ci gaba da ɗinkin kamar dai yanzu haka zan ci gaba har sai na kai ɗayan wurin nan. Gashi na kai ƙarshen yanzu. Zan ƙara weaving nashi kaɗan sai in yanka shi ainihin. Na gama na yi duka baki biyu haka. Yanzu bari in kalmasa kaɗan ciki sai in yanka shi ainihin. Juya yanzu, dan ɗinkin da aka yi shi zai zauna a ciki, sai ainihin dukan ya fito. To saura wannan zaren shi ma zan saka shi akan alluran sai in kalmasa yanke shi. An gama pouch kenan. Na yi shi ta ciki kenan, in karya nuni ta waje. Ban sauka ƙasa da shi.
pouch mun gama. Abin da ya rage shine mu yi tunanin wani irin handle muke so mu sa mishi ko kuma ba mu so mu sa handle. Duk wannan za mu duba yadda za mu gama pouch namu a yi masa ado a fito a fara amfani da shi. In kuna so ku sa mishi hannu, akwai hanyoyi kala-kala da kuna iya knitting hannu ko kuma ku saƙa shi ko irin kitsawa irin kamar weaving kenan. So bari mu yi amfani da weaving ɗin domin shi yana nan da nan yana yin kyau. Ulun ku ya rage sai ku nemi ko tip ko na ku measuring tsayin igiyan da kuke so ku sa ma pouch naku. Misali bari in yi amfani da inci 40. Yanzu zan auna wannan yadin ba yadi ba, zan auna wannan ulun ya kai inci 40 sai in ninka shi. Ina ganin zan samu kaman guda 6 irin shi inci 40. Gashi abin da ne da na auna inci 40 na ninke shi har na samu guda 6 sai na ɗauka bancan blue ɗin nan da ke cikin kati. Kuna iya haɗa kala, idan kuma ba ku so kuna iya amfani da kala ɗaya kawai. Na ce bari in nan ku cewa kuna iya sa shi ya samu kala fiye da ɗaya. Sai in zo daidai ƙarshen in rarraba domin ana son ƙwaya ɗaya ne haka. To ina da guda 6, bari in zo ɗayan gefen shi ma in yanyanka shi haka. Sai in ƙulla yadda kar ya warware, zan ƙulla shi tare haka kawai dai noti dai kawai haka ƙullawa haka. To yanzu zan kitsa wannan abun da zan yi, zan ɗora wannan kamar akan tebur ko da salatif ko wani abu sai in raba. Zan ɗauka biyu da ɗaya blue, biyu purple sai ɗaya blue. Raba gida 3 kenan, wato tunda kitso za a yi haka za a yi. To bari in kama wannan yanda ba zai ba, ko kuma kuna da wani zai iya rike muku wannan wurin in ba ku so ku ɗaure shi kenan, wani ya kama wannan sai a kitsa. Gashi ina kitsawa, za a ja wannan ne daga wannan na tsakiya, wannan na tsakiyan zai zo ta dama sai wannan ya dawo da tsakiya. Idan ya dawo sai wannan na tsakiyan ya zo ta hagu sai na hagun ya dawo tsakiya, na tsakiyan ya dawo ta dama. Haka za a yi ta yi har sai an gama kitsawa, an samu braid inda ake bukata. Zan ta ci gaba har sai na gama yin braid na. Rin gama sai mu zo mu ci gaba. Gashi na gama kitsawa, ya dan rage dan guntu haka. So wannan ragon wurin inda muka kulla dan za mu sake kullawa inda kar ya warware sai kuma ya zama kamar ado shi kanshi. Sai a kawo shi ainihin jakan da muka saka, za ku iya sawa haka sai mu ɗinka shi a nan, sai mu ɗinka wannan a nan. Bari ɗauko ga
shi yan ɗin na ɗan yanka kaɗan daga cikin yan, zan sake sawa a cikin needle ɗin. Sai in zo daga ciki daidai kusa da inda notin nan yake don ya rike shi da ƙarfi, kar bindin ya fita, kar bindin a ta waje, sai in ɗinke shi. Sa kaman stitches kaman guda 3-4 haka 5, inda dai kun ji ya kama ya rike, wanda ba wai zai fita ba ne in an fara amfani da shi. Yanzu idan na gama sai in sa shi ya koma ta ciki, kuma sai in nemo bindin da na fara bari sai in ɗaure su tare. Ɗaure kamar sau 2 ko 3 kafin a yanke. Bari a yi mishi double knot, sai a yanke, a yi ma ɗayan shi ma haka. Gasa ɗayan sai ɗan ja, don ba na so abin ya jujjuya, sai in ja shi in tabbata ya yi straight haka sai yanzu in ɗora shi inda nake so in saka shi ma, sai in ɗinke shi kamar yadda na yi ɗayan. Bari in yi in dawo. Gashi na haɗa duka hannu ɗin akan gefe biyu, mun kusa gamawa. Kuna iya barin pouch yanzu, ko kuma botul ɗin da muka sa muku kuna iya sakawa kamar ya zama kamar abin yin ado. Sai yanzu bari zan amfani da shi, saboda idon shi ɗan ƙarami yake, dole mu yi amfani da ainihin zare da allura da aka saba ɗinki da shi. To bari in sa wannan sai in dawo. Daga shi na ɗinka mishi botul nashi, shikenan jakanmu ya haɗu. Ga shi na za a yi amfani da shi a saka wani abu, na iya riƙe shi kamar dai jaka, sa ko waya ko biro, littafi ko wani abu da kuka ga damar yi. Kafin dai mu gama wannan series na wannan project ɗin, ina so in nuna muku wani hanya kuma na yin pouch ɗin. San wannan mun yi cast on guda 15 ko 20, sai muka yi knitting har ya kai inci 15. A wani wanda na yi a nan na yi cast on, na yi ta knitting, amma sai na kai shi ya kai 17, wato na yi shi da inci 2 fiye da haka. Yasa na ce kuna iya ƙara, dalilin domin ina so nuna muku wani irin style kenan. Ina so in yi shi kamar ya samu kamar murfi haka, wato na yi shi daidai inci 2, 15 ɗin kenan, sai raguwan inci 2 zan yi. To idan na zo ɗinkawa yanzu, zan ɗinka ni daga nan in ɗinka nan, sai kuma in sa abin ado a nan. Idan kuma ina son botul in ya ringa rufewa ne, zan iya ɗaukan zare da zai riƙe botul ɗin daga nan. Zan yi duk wannan sai in nuna muku a hoton ƙarshe don ku ga yadda abin ya fita. Amma jama'a, shi ke, ina farin ciki da muka kai ƙarshen yin wannan project ɗin. Mun shirya wasu project kuma kala-kala
da sauran ire-iren aikin hannu har da crochet, har ma shi knitting din ma yanzu yadda muka koya wannan za mu dinga ɗorawa a kai mu koya abubuwa daban-daban kamar su hula da har ma zuwa sweater da sauransu, blanket, safa da sauransu. Dan dai kuna da abin da kuke so ku gani, to Allah ku gaya mana don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan videos da tutorials din. Muna koyan abubuwan da yana mana amfani a rayuwarmu. Ni ce taku ya wakta daga Adonmu. Mun gode, Allah ci gaba da rufa mana asiri ya ƙara mana ilimi.